Salamu alaikum. Alaikum salam. Har mai yau. Ashe kana nan? Ai mun je can sai aka ce kayo nan. Fankan can ce ta lalace. Allah sarki. Ya aikin? Aiki lafiya lau. To madalla. Dan Allah arma ya wata alfarma nake son. Dan Allah kai mu. Do Allah do annabi. Wannan bawan Allah dan uwana ne, dan unguwan mu ne. Aiki nake son dan Allah ka bani. Amma kai wacce irin yadda kai da kanka da haka ke da yancin ɗauko wani ka kawo bayan alhalin kai ma ba a gama samun yadda ake so a tare da kai ba. Alfarma wani ce. A to kai ma ai na karkashin inuwa alfarma baya yi wani alfarma. Wani ne ko ubanmu ne kuma ya iya boko. Allah? Ya digirinsa 3. Digiri 3? Digiri 3 ka gaishe shi mana. Shi yayi da zan gaishe shi. Shi ne wani ja. Ina da digirin da za ka ci. Ai da ka bashi ya ci digirin. Ka bashi ni ma akwai abubuwan da nake yi dama na tsaya zan saurare shi ai. Bakari. Yawwa. Lafiya lau. Ga gidanmu ga gidansu. Jin kunyar gaya maka yake shi ya sha ya cika na kama. Uwanmu ɗaya. Allah! Kuma ai kauce nake don kakace mu na kawo wani walo. Abin da nake so da kai. Yawo. In ma aikin mu magana gaskiya staff ɗin mu sun cika nan gurin aikin mu ya cika. Farma. Ta alfarma ai hanya ce. Amma za mu maka uniform. Mu ba za a baka uniform. Zai fara yi mana aiki. Amma ban damu da ya je isabin ko ya ɗebo abinci daga kicin ko ya karɓi kuɗi duk ba shi ne damuwata ba. Dama yanayin kala amarya ce kala ƙawayenta. Gaskiya ne. Yanayin shi wanda yake da gurin yanayin ma'aikatan da suke gurin. Yau a karo na farko mun samu ɗan boko mai boko digiri 3 wanda zai ke duba mana abubuwanmu da suka shafi Ingilishi. Ya iya kuwa. Dan 'yan mata suna ɗan yi min magana a TikTok. Ke dai in kalla. Kaji. To kuma in kwafa abin da suka rubuto mai da musu. Abin da suka rubuto maka kuma kamar da su? In kwafe shi in mai da musu. To da ba suka nan kiran na ba didin neman da dagara nake yi. A na sani wani misali. Za ni ce ta tadda mu. Ai na sani to amma ai ko kuma kamar kai kuma ai ba komai ake buɗe mutum ciki amma wannan zan ko wata kalma ma da aka min ita ba rubuta min aka yi ba ji ne da aiko maka yawwa ni ko ina rin taka a buge ba a buge ba abugal to abugal tana ina kuwa tana nan tunda ta buge ni so daya ya to ya nace ni ko ba a buge ni so bi ba wallahi tallahi yau ta ce mini terabilism gurin su kuwa dawaki a can take san mahadu ila su kuwa ba to ni dan fono ne ba tribalism ba tribalism. Yawa. Tribalism kuma ma'ana kabilanci. shi digirinsa 3 PhD Allah PhD ne da shi digiri 3 3 digiri na guda ɗaya ne. kaka da mutan faɗa kage a kan faɗa kage in yayi kage ma ba komai bane ji ne da ni kaman muciji na gani wallahi ni gwanmu ne iketi ka dinka uniform din nan ko yawa ya rage wanda na ce ka dinka Allah ma ya kawo wani kawai a bashi kuma so da ke ma mu dinga farati mu dinga farati a kawo mana ƙara nan da yake yan sanda ne mu kaga himu na da alƙali ba komai ni da godiya ai sai gida ka koma ai sai daga baya da kira kai ni da godiya yawa amma dai ka dai jiki ba laifi zaman ka nan amma dai a shafa kake haka wai dan lasan wallahi tallahi a shafa kake ba ka da wani alama ta wallahi amma da kalli fa sai mun na shiga ban daki wanka in kana tsaye kofar daki ban daki sai gidi
shabar batar Allah wallahi sai ka ce batar kamar a buge kamar ina gudu bari na ba to